ga wata sabon labari da na kawo muku sauraro ku ji kawai. Hai! Takama don dukiya yau nasu ne, wasu mutane suna daga duru don ilimi yau nasu ne. Ku karbi shawara na gobe ba na gaba, ku mai da hankali gobe ba na kuma. Ku karbi shawara na gobe ba na kuma, ku mai da hankali gobe ba na kuma. Gobe bana kabari ke panika dan wana. Ai magana kakna bode, ai magana kakna bode, ai magana kakna bode, ai magana kakna bode. Bode bana kaba, bode bana kaba, ai magana kakna bode, bode bana kaba, bode bana kaba, ai magana kakna bode. Ai gulma dukai ce, ade dukai ce, ace dukai ne, ace dukai ce, angwa dukai ne, angwa ma dukai ce, kome dukai ne, kome ma dukai ce. Ayya! Yau naka ne gobe ba naka ba, mu daina kishi juna, mu kaunace juna.